ga sarkin mayu ya zo. Ayya ayya maiya ga sarkin mayu ya zo. Ayya ayya maiya ga sarkin mayu ya zo. Ayya ayya maiya ga sarkin mayu ya zo. Ayya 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 maiya ga sarkin mayu ya zo. Ayya ayya maiya ga sarkin mayu ya zo. Ayya ayya maiya ga sarkin mayu ya zo. Ayya maiya maiya ga sarkin mayu ya zo. Ayya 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 maiya maiya ga sarkin mayu ya zo. Ayya ayya maiya maiya ga sarkin mayu ya zo. Allah ka fita ka bani wuri, aikin banza aikin ofi. Haba a ce namiji bai kwata-kwata bai da kuzari, namiji kwata-kwata ni ban taba garogon namiji irin ka ba wallahi. Ni wallahi baka isa ba sai ka bani takarda na bari in gaya maka. In ka tabbata dama ni kar ka sake zuwa kusa inda nake ma. Ka sake zuwa inda nake, ka tabbata baka zo da takarda na ba ka sake zuwa. Haba ni ban taba ga namiji irin wannan ba wallahi. Kuwa jama'a ga sarkin mayu ya zo. In ka ji ka kasa zuwa hajji mayu ne, in ka ji kafa kana riƙewa tana haka mayu ne, in ka ga kana haka mayu ne, in ka karya kwana ba ita kake so karya ba waccan kake so ka shiga mayu ne, in ka ga. Salamu alaikum. Amu alaikum salam. Malami ne sarkin yakin Adamu. An hana shi zuwa Kano. Mayu ne. Naziru mai waka an kama shi. Mayu ne. Sunusu Oscar. Mayu ne. Kai Abdul Kabuga ma yana sai Mike. Na gaya ma mayu ne. Mayu ne. An ce Salman Sas ma iya so in sai kyamara. Shi ma an hana. Mayu ne. Mayu ne. Kai ka kyale mutane da ba wallahi. Mai gida na fa yanzu fa ya koma Lagos amma sun sake bin shi. Ayya, yamma an kenan mayu ne billahi allazi nake gaya ma. Mun koma Lagos da Kaduna mun tare amma har yanzu fa abin ya ki. Allah mayu ne nake gaya ma wallahi mayu ne. Yanzu me mafita? Mafita kawai ka zo ka same ni, zan sauka a can a wani gida, zan sauka a can gurin, ka zo ka same ni na gaya ma kanka wani damu. Mun sa ina da ƙara jaddadawa mun koma Lagos da rayuwar mu ma gaba ki amma ayya zancen kake so an danna da gaza kai nake gaya ma wallahi. Mayu ne ko? Mayu ne. Allah ya raba mu da su. Amin suna nan. Amin. Kuwa jama'a gari, idan ka ji kafa ka ta rike mayu ne, in ka ji ka kasa wani abu mayu ne, in ka ji ka kasa zuwa aikin haji mayu ne, in kana so ka sai babur ko mota ka kasa siya mayu ne, in kana so ka sai akuya ko tinkiya ko kaza ka kasa siya mayu ne. Gaskiya kawata ni fa dai ina da wata matsala ba, bai wuce na wannan mijin nan nawa Saminu ba ko dan bai kin gafa bai da wani kuzari ko kadan, daga zara shi baya wuce minti daya, yadda kika san zakara haka yake. Ni ne gaskiya in fa zai yi ni gaskiya gare ya bani takardata. A'a kawata, a'a Fati, ba haka ake ba. To ya zai yi? Ni kaina mijina ya taba samun wannan matsala, amma zan miki hanyar wannan maganin. Sunan maganin AK-47. In yi sha wannan maganin, kawata sai ki bin labari. Allah kawata? Ai an fara wajen. Amma kina ga duk wannan matsalan za ta kau? Sai dai ki bin labari. Hawa dai hakin sa na ji daɗi fa. Ko ke fa, amma wallahi ke dai bari kawai abin ne. Ni ma har ya fita a kaina. Na yi ta haƙurin ba zan iya bane. Da gaskiya ki fa. Ma wannan harkar ba fa. Shikenan yanzu dai tunda wannan shawarar da kika ban insha Allah zan yi amfani da ita. Ka zai kai ki da muke neme ni ki ga aiki. Allah ko? Wallahi ba magana. Gaskiya kawata na ji daɗin zuwan nan naki. Kar ki da ba ko. Gabata cin abinci nan ma mayu ne, in kana so ka ga
in kana so ka je haji in ma baka je ba mayu ne in kaga kabarka ta rike kana haka nan ma mayu ne billahi lazi kuwa mutanen gari wa yake so ya zama mayi horaye ga shugaban mayu ya zo wa yake so ya zama maye ni nan zan mai da shi wallahi an nake kai jama'a kuwa jama'a ga shugaban mayu ya zo wallahi wa yake so ya zama maye gani na zo ta kai jama'a bara in nemi inuwa in samu in zauna wallahi tallahi in samu in zauna in shiru kai jama'a banka sigari ta wuta ni Allah kai nake gaya ma ai a garin nan zan zauna billahi lazi dan naga Allah ya wadata su da jahilai wallahi a nan garin zan ci abinci sosai fa wallahi tallahi dan nake gaya ma a nan garin na tabbatar da cewa a nan garin zan samu kuɗi wallahi tallahi Allah kuwa a can zan je in samu guri in baje haja ta in zauna in nutsu in mai da hankali na da ke gaya ma tunda na ga jahilai ne in mai da hankali na in samu kuɗi kuma na ga za a samu a gurin su wallahi Allah kai dai ka bari wallahi ai wallahi na tabbatar da cewa zan samu abin da nake so a garin nan yanda ya kamata wallahi sai na karaɗe ƙauyen nan ka din na bi na gaji rabi nai wallahi sai na karaɗe ƙauyen nan kaf ɗin tukunna wallahi na samu abin da nake so in samu wuri in zauna wallahi Allah Allah nan sai na gama huta ta ma a nan gurin tukunna idan na dan gama dan mai in tayi in ƙara gaba wallahi Allahu akbar ala mai ganga ya more a shatan waka mai ganga ya kawo ala maya kai in ka ji baka da ko sisi billahi mayu ne in ka ji kawai kana wani irin abu mayu ne in ka ji kana fita ka je ka dawo baka da ko kwandala mayu ne ranka ya dade billahi allazi la ilaha illa huwa rahman ka san je daga Allah babu wani ni ko na sani wallahi raban da rike naira 5 yau an fi sati 5 mayu ne ka san me sa'ata zuwa nake dan saro waɗannan itatuwan in dinga siyarwa yanzu wannan ka gani na gama karaɗe kasuwar haka nan wani da fama da wannan itacen ba wanda ya taya Allah ban Allah mayu ne wallahi mayu ne suka kama kaga hayaki ma kake hayaki nake ni na san a ƙone nake ba da komai me mafita me dan Allah ka taimake ka gane ban Allah ai kana da aboki akwai wani aboki ya saka gaba wani abokin ka wanda kuke tare da shi kullun idi ne kullun dariya yake min in ya ga na dawo ma dariya yake min wai fama nake da ite maye ne cikakken maye ne idi maye ne abokin naka maye ne cikakke ban Allah to babu wani dubara ko wani addu'a da za a bani zo mu gaya ma yawwa je ga amfani da ita kuma ka zo ka same ni ina a masauki na zan sauka a waccan bukkar da ya fice da shi ka zo ka same ni ba Allah maye ne cikakken maye idi yanzu kai min haka na koma yawo da itace idi ba Allah kenan baka san mayin nan ba maiya ku zo ga maganin mayu billahi lazi kai in da akwai mai bukatar ma karfin maza ni ina da shi ni nan zan gaya ma ban Allah ya aka lafiya la wallahi ban Allah kamar an je boga wallahi a wallahi nake ai ya aka ne ya aka ban Allah abin da ka faɗa matsala ta sai san ta so to guri matsaloli ni da nake faɗa sun fi miliyan 5 wallahi ban Allah kayan aiki na ne yanda ka salla gwani yanda ka salla gwani suke dawa ko wallahi Allah sarki mai ta ce kai ni ina bada maganin nan nake gaya ma baka da wani matsala akwai wani magani da zan baka zanjar dan kai da kanan haƙoban mazugal billahi lazi wannan maganin idan na baka shi ko kai jama'a ka san me ban Allah zan sauka a waccan gurin
akwai wata bukka a can zan sauka ban Allah ka zo ka same ni kakka damu ka ji ban Allah dan girman Allah a rufa min asiri dan yanzu ma da rigima muka rabu da matata akan rashin kayan aiki kai ban Allah zan baka shi maganin nan zandar dan mutan uba da kannan da ke gaya ma hakoban mazugal in ka yayi ka zo ka same ni anjima kaji karka haka zaki ya haka zaki can haka to nan zaka zo ka same ni ba nagode mallam nagode Allahu akbar ba Allah nagode ba Allah kanka da mukadi sana gaban a wuce ka je fara riga ni zuwa ba Allah fara riga ni zuwa nagode maita maiya billahi lazi kowace ce ke billahi lazi ni kai da aka ji in ga ma in maita kace so he na tura ma ita billahi lazi ba ni kada wani damuwa Allah ni inda horaya a garin ku ko unguwarku ka kira ni ba ka da damuwa haka zaki sarkin ice an gama yawo da ita ne ai ba ni sarkin ice dama kai nake nema kai nake nema ashe wai kai dama kai maye ne ka ga matinye ni ka ga matante ni kai yanzu nan aka gaya mu maye kuma abin da aka gaya mun ashe wai kai maye ne shi yasa nake ta mafarkin ka in ta faman yawo da ite kana min dariya wai ban siyar ba yau ka zo min a kare gobe ka zo min a damusa jibi ka zo min a zaki jiya ma na ga wata kaza mai wace wace kamar kwaɗayin sak ashe duk kai ne kake mu wannan rashin mutunci wai da gaske ne ƙarya zan ma ƙarya ne to shikenan zan ma ƙarya ne yau bari in biyo in zo ma zan ma ƙarya ne da magana banza kun je kun samu wancan yana gaya muku ƙarya da gaskiya kun zo kun hau kai kun zauna to za ka gani da ka tsaya ai da ka ga itace kuwa ya ce in na zo bayan gida sai in juya bayan gidan baya sai in sha wannan ruwa. Mola Javana. Kai. That's Javana. Kai. Mayu, Rajab, Rangadab, Ragadab, Rajab, Mayu, Randakab, Raganu, Ranjam, Rakiambam, Sikiruk, Tarkab, Ragajab, Ringizya, Ramnab, Sarapkip, Rajyab, Ragasurajab, Ranjab, Ragajab. Yace in an gama ba shafawa ake ba zubarwa a ƙasa ake a tattaka saboda makiya. Ranya, Ranyal. Kai maganin nan yayi. Ai abu yau din nan sai na baki mamaki. Wai kai din mai gida? Ai wannan magani yayi sai godiyar Allah. Abu yau sai na miki kata kata. Abu sai na razana ki abu. Abu sai na wududdiga ki abu. Abu yau ba sauki wallahi ke bari ban gaya miki yanzu ma da bace ko in ce miki da ba yanzu bace abu yau din nan zan baki mamaki ta tura bari ma gaya miki abu inside
I say inside. To, bari dai mu gani ko labari zai canza. Ko labari. Labari. Canza sama. Sai ma kin tuturin to. Aikin banza aikin ofi. Ni na ɗauka wani abin kirki zaka iya yi har da zuwa min da barazananka. Ragon banza ragon ofi to gidanmu zan je bari ka ji in gaya maka. Daga nan zan tura ɗiba mun kaya.